Gani abin da nake so, yanzu ya aka yi magana, sai ni ka cewa idan ka ma gobe sai da sai ka ce to gobe in ka fito za ka sai to ni ba kira ya na ba sai mun tuwa da nake so in ka ji ake cewa na wannan dole sai an yi abu. Na wannan abu ne. Wallahi ni ne gaskiya babban ina ma su da kawo a bai kan nan a da mai ba ko da nan Allah mai da suna da yawa hawa ne da yawa kana da ai mun ko ai mu da biya in suna da kwano Come, come over.
kaga sharbi ko na ga sai Allah ka ne ka ne